shehu ba za ka taɓa, in ka je kai kana kuka za ka ga shi ya ɗauki kaddara yana juriya. Za ka ga akwai ran da 'ya'yansu suka rasu wajen su mutum 7 aka kawo su gaba, maimakon rikice ko da sauransu, shi kenan a lokacin ma shi ɗarin in ba shi ba zai iya wannan, yana gaya mana cewa to ai Allah ne ya karɓi ranar su, kowa ba zai wuce lokacinsa ba. To a lokacin nan ana ta zarginsa ya siya wannan gidaje na baya, sai ce to gidaje na, sai kuma ya kawo ya maida wa mutane amsa cewa gidajen da ake cewa na saya din nan, to ga yanda na yi saya, ga yanda na yi na saya, don ya samu dama gwamnan Bauchi ya zo wurin, kowa ma ya zo wurin, don ya bai nuna cewa ba ya damu da abin da ya same shi bane, ya jure makaddarar da Allah ma ya zo da wani bayani da ya kamata ya zo da wani bayani ya mishi. Kaga shi kenan a kowane irin hali shi zai iya yin bayani, ba wai halin lokacin mutum yana cikin masifa a ce ya'yanka wajen gudanarwa da jikoki sun rasu, amma tare da haka yana son isar da wani sako a haka, to dole sai da isar da wannan sakon a cikin wannan hali. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da yana daga cikin karamominsa. cewa za a karanta gudunmuwar shehi ga addinin musulunci da kuma ɗariƙar tijjaniya. Alhamdulillah, shi gudunmuwan shehi a addinin musulunci shine duk ƙasar nan gabaki ɗaya ba za ka taɓa samun mutumin da ya hidima da alƙur'ani kamar shi a rubuce ba. Ya haifa, ya karantar, a ce shi ma da shi 'ya'yansa ma da ta tsakanin ɗa da jika mutum 100 da wani abu wannan hidima. Kuma abin mamaki babban karamansa, tare da haka fa yawace yake ba zama yi a gida ba. In ka lura to ya aka yi ma har ya samu wannan abubuwan, yara fiye da 80 a ce sun haddace alkur'ani a ƙarƙashinsa. Shi kuma in ba yanzu da ya kai wannan rauni ba, da wuya ka je kwana 7 ka samu shi ba Bauchi, ba zai yiwu ba. Kwana 7 in dai ba ya gama tafsiri ya koma ana zuwa gaishe shi na kwana 7 ba, ya zauna kwana 7 a cikin garin Bauchi yana da wahala, don gayyata ya je nan ya je nan ya je nan. Amma tare da haka aka ce ya samu ƴaƴaye waɗannan duka mahaddata alkur'ani. Bayan sun haddace Qur'anin kuma bai tsaya da su bai tura su, kamar Dr. Hari ya tura shi Maiduguri tun farko, ya turo shi dan gidanmu ma ya zo ya karatun fikihu da sauransu. Daga baya aka yi ta tura su masa don su dawo malamai da sauransu, haka aka yi ta yi. To sannan kuma ga buɗe makarantu ko ta ina, ga wa'azozi da shirye da mutane, ga jawo hankalin mutane akan komawa ga addinin da sauransu. Dangane da ɗariƙan Tijjaniya kuma, ai babu wani wanda ya ciri tuta a Najeriya wanda ya yaƙi akan abubuwan da ya tayar ma Tijjaniya da ɗariƙan sufaye a Najeriya kamar shi Ɗahir Bauchi. Ko kana da baki kamar sa, baka da yawo irinsa. In kana da bakin da za ka yi magana ma, muryar ka ba za ta je ko ina baki da baki inda kake. Shi ko duk lungun ƙasan nan da na ƙasashe na kuke su ba inda bai je ba. Bere na ƙauye, bere na mutum, bere na abin da za a bashi. Ƙarshe ma wani lokacin ya je shi zai cika saboda dai addini ya saurin da sauransu, shi zai ba da kuɗinsa. Akwai lokacin da muka yi tafiya da shi wata rana ma, abincin da aka kawo bai iya ci ba. Shi kenan sai can mun kai la'asar, sai shi ya ce kaga ko ban ci abinci ba. Ina mamakin wannan. Sai ya ce shi baka ci abinci ba, ya ce ai bai ci abinci ba, kaza ce ina zuwa. Sai na je na yi mutumin magana, ba ka abinci ba, ya kawai ce. Sai ce da na so in yi fillanci in cuci kaina na koyi da sauransu. To irin waɗannan duk malamin da yake ƙasar nan yana da wuya ka samu mutumin da ya shiga lungu, ya shiga sako, ya hau jirgin sama, ya hau ruwa, ya hau doki, ya hau jaki, ya yi yawo a keke. Ni duk na san shi a keke ne. Lokacin da muke zuwa Bauchi, kekensa ma ko kurumbo bai da shi. Haka yake zuwa ya ɗauko daga gidansa ya zo wajen mahaifinmu an sauka, wanda in an zo tun safe yana wurin, shi ba zai bar wajen ba sai an yi bacci. Kuma ba na mantawa da shi a irin wannan yawon. Lokacin pick-up, mota pick-up dai irin na ɗaukan kayan nan, mun taɓa zama da shi a pick-up da a bayan pick-up muka taso daga Bauchi muka zuwa Zaria nan don harkan addini da sauransu. So da haka ɗariƙan Tijjaniya da Musulunci sun samu ƙarfafuwa ta hannun Shehu Ɗahiru 100% a ƙasar nan. In ka duba ƙasashen Bauchi wajen Suleiman Katagun su mai da sauransu, da duk a keke ke zuwa da sauransu.
ya je nan ya je nan ya je nan, to bai san wani abu a rayuwarsa ba sai hidiman addini da ɗariƙan tijaniya, kuma da ya dafa da shehu ibrahim. Wannan shine rayuwarsa, ya haka yake kai har yanzu, wanda gashi jikin ya yi rauni amma zuciyar tana na tsaye, murya tana na tsaye saboda wannan karamomi da Allah ya bashi. waɗanne halaye ne kake ganin sun cancanci malamai yan uwan shehi su koyi da su, halayensa wanda ganin ya cancanci malamai yan uwansu su koyi da su? To babban halayensa da ya kamata ba ma malamai yan uwansa ba da sauran ma mabiya, shi rayar mutum ne mai biyayya, mai bin asali. Saboda kamar yadda na faɗa maka a farko, duk wanda ya san yana da wata alaƙa da shi, wanda ya wani abu na harkan addini a wajensa, ko karatu littafi, ko ya karatu na littafi a wajensa, ko kuma a'a mutumin nan yana da wata 'yan alfarma a wajensa ko shehinsa ne, to shehu bai barin wannan, yana bibiyan wannan. Kamar yadda na gaya muku cewa kullum in ya taso zai je kaula, sai ya biyo nan gida wajen shehi ya sallame shi, abinda zai kai ya bashi hadaya, ya ce Allah ya saka da lafiya. In ya dawo kuma sai ya biyo ta wurin shi. Wannan halaye ne masu kyau, saboda kuma kowa ya sani lokacin da mahaifin shehu kenan haka ya ta binta da sauransu. Kuma kowa ya sani cewa shehu bai walakanta wani dan uwansa malami, wani dan uwansa malami ya kan ba shi girmansa tare, ko da ya fi shi ilimi, shehu ɗan bai walakanta shi. Wani sabanin wasu malamai, yanzu shehu ya kai dinnan, duk inda ya kai dinnan in ya san wannan malami ne, in ya zo zai ba shi girmansa, zai ba shi darajarsa da sauransu, baya nuna cewa ya fi kowa da sauransu. To ya kamata malamai su yi tunani da irin wannan, da kuma haɗin kan yan tijaniyawa da sauransu, soyayya tsakani da juna, cire hasada, cire gaba, wanda shine ya dami yawancin mutane yanzu. Kamar yadda Allah ya ɗauka shi, wannan wasu suna ganin cewa ai saboda ya shiga rediyo ne ya samu wannan ɗaukaka, sai ga kowa kuma yana neman shi ma ya shiga rediyo, shi ma sai ya zama wani abu. Ba haka ba ne, biyayya ya ta yi wajen bayan Allah, har suka ce to je ka yi, ya ta yi. To ya kamata irin waɗannan su ma mabiya su dinga biyayya. Kuma shehu ɗaro yana da wani abu, duk matsayin da Allah ya kai shi nan baka taɓa jin yana da awa ba. Kamar yadda mutum ya ce ni na kai gausu kaza, ni na kai kaza, ko na kai maza, shehu ɗaro bai da wannan. Da za ka tambayi sunansa ba zai ce ai suna na Ɗahiru Usman Bauchi, ba zai ce malam ba zai ce shehu ba. Yana koyi da malaminsa shehu Ibrahim, wanda an ce mishi Ibrahim sunan ka sai ce Ibrahim bin Alhaji Abdullahi, haka yake rubuta. To haka shi ma Ɗahiru, wato ma'ana tawali'u, ba ganin kai, ba girmama kai da sauransu, wanda yawancin malamai da aka samu da mutum ya dan soma tasawa sai dinga cewa shine wani, shine wani da sauransu. Kuma bai kallafa ma almajiri abin da bai da shi. Yanzu in ka ba shi ɗari naira 10 zai karɓi ta kamar wanda ya ba shi naira 1000, saboda yana girma da kai ma za ka ji daɗi da sauransu. Kuma in ya karɓa, wanda ya cancanta ya bashi zai bashi. Kuma inda ya kamata a cikin almajirai ya ga wani abu wanda bai dace ba zai faɗa a kai, ya ce kar a yi, wanda ya dace kuma zai ce ai. To da irin waɗannan halaye ne makarimul akhlaq, wanda duka ana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Ibrahim. To waɗannan kan babu wanda ya rage a ciki yana yin sa. Saboda haka ya kamata su ma sauran malamai su yi koyi da shi haka, sai su samu kabuli wajen mutane. A gaishe ɗaro lokacin da yake da rayuwarsa, ba cewa sai mai kuɗi ya kira shi lokacin nan, ko wani gari suka kira ni, ko me za su bani, a'a, da yawa za a kira shi bai da ba ma kuɗin mai, shi zai tashi. Mu da kanmu mukan ce ma waɗansu mutane ko ba ku da hankali ne, za ku gaishe shi ba su harsu, amma shi da an ci inda ya amsa zai zo shi kenan. Musamman ma a ce muka ce ya zo. Akwai wata ranar da mun je Kaduna, ya zo Kaduna a kowane gari ana ce musu Kacha a can ƙasar Niger, sun roƙe shi je ya amsa, sai abin ya gagara, sai ya tura ɗansa shi wa hali lokacin da na zo ya ce Ali ba ai na tura ce Ladi, na ce a ce ban yadda ba, kai za ka ji haka ka ce mana, ce wallahi sai ka ji. Ya ce Ali ba za ka maza mu, ce zan maza maka ɗin, ba na zo da kokobo ne fa, amma haka ya taso halin na can. Ya ce sai ya je wani taro, na ce mu je taron kafa na kafanka. Muka je taron aka gama taron, muka tashi muka tafi da shi, ba mu isa garin ba sai da daddare. Kaga irin wannan in ba don saukin kai ba da sauransu, da kuma ganin cewa ni ga inda na fito, ai kaga ba haka zai samu. To amma waɗansu mutane da sun hau
sun kai wani matsayi sai su manta da asalin da sauransu. To shehu bai manta da asali, shehu baya ganin kaskancin wani masoyinsa ko kana inda an ce masoyinsa ne. Yanzu ko wasiƙa na baka aka je wajen shehu aka ce daga wajen wani ne, kai ko ba wasiƙa sai ce zo me ya kawo ka da sauransu. Ko mutum na kai wajen shi zai karɓe shi da fuska saboda ba shi yake kallo ba ne yake kallo. To da malamai za su dinga yin haka, kaga babu hasada, ba gaba, ba ƙiyayya, ba ganin nafi wani da sauransu, ba rikon abin duniya da sauransu. To saboda haka wannan halaye nasa ya kamata malamai su yi koyi da shi, su kuma ma samu sauƙin rayuwa. To da ƙarshe wani kira kai ga iyalan shehi? To alhamdulillah su iyalan shehi da almajirai da yaya kowa ya rike matsayinsa. Su shi iyalan shehi ya zama musu makaranta, ma'ana ya zama musu makaranta, su kwaikwayi ɗabi'unsa da halayensa. Sun ga yadda Allah ya masa wannan ɗaukaka, amma kuma haka kawai Allah ya masa ba, kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da riƙon mutane da sauransu. Kuma su sani cewa yanzu rayuwar da ake ciki, kar su ɗauka duka mutane da yakan faɗa duk lokacin da ya ta'aziyya wani wuri, yakan ce ma magadan wannan wurin, to wani ya bar duniya yanzu kuna da yawa duk kuma shi ne. To amma waɗansu mutane sai ka bi su, wanda suke tare da mahaifinka sai su bi ka da sauransu. Yakan ce a kasan mutane kashi uku, wasu abokan babanka, wasu ɗan uwan babanka, wasu kamar da su ƙanninka. To idan suka yi haka, suka yi ta koyi da halayen shawar ayar ɗin da sauransu, to su ma in ranar da Allah ya sa ya koma ga Allah, su ma za su ji daɗin rayuwa. Kar su ɗauka cewa ce ya haife mu mun yi kaza mun yi karatu da sauransu. Karatu daban kuma albarka daban. Muna kira ga kuma su almajirai wanda suke gidan shehu, lallai ba su daina ganin cewa shehu na samun kaza da abin da ke damun almajiri kenan. Shehu na samun kaza bai ba mu, shehu ne ba mu kaza ba mu. Ai wanda ya zo neman albarka ba shi yana nema ya kawo ne, ko nawa ne kaga an kawo kai ma ka ƙara. Ba wai yana gidan shehu ana alheri shiga na alheri kaza na samu bayan shehu ana. To wannan shi yake sa almajirai su samu rauni. Ranar da babu sun je neman albarka ba samu albarka ba, sai kuma su ga babu kowa a tare da su. Amma idan suka yi biyayya, ba su a ganin abin duniyan shehin suke kallo da abin da yake gudanarwa na addini suke neman albarka. In sun yi haka su ma za su kai gaci. Wannan dai a takaice shi ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.